Romeo ce har da kai yau Romeo wai na hulan ne ma ni na koma hula babu ka manta ta kenan. Wallahi ya manto ta ya manto ta. Wai kai yanzu ka san me yake faruwa? Wai babur ina na zo da shi gashi nan wai ka san nawa ne full tank? Naira 3,500. Wai lita wai 500. A gaba na wani ya saya naira 2,300. 750 ake mutu. Hakuri za a yi. Wai lita wai naira 550. Wai kamar ya aya kuri. Ai masifar da nake yi kenan ka kika gane wai ko gidan ka je shan mai ne. Hakuri za a yi. Na babur din wallahi sai da shi. A'a kai hakuri. Kai hakuri ba ya ka sai da ba ka sai ki. Ai ka ci baya. Na je a kasu. Assalamu alaikum. Barkan ku da wuta. Le kai zafi sai le. Kaga dan bala'i. Le kai zafi. Kaga dan bala'i. Jagaba ya karbi kasa. Masu fushi su yi ta fushi. Jagaba ya karbi kasa. San jagaba ya karbi kasa. Masu fushi su yi ta fushi. Jagaba ya karbi kasa. Ya kake tura ni ne? Me ya lafiya me faru ne? Bawan Allah nan muna zaune muna jimamin wai kasa ta riga ta rikice. Fetur yanzu ya koma naira 550. Lita daya. Amma da nawa muke shan lita? Dan Allah dan Annabi. To shi yanzu me laifin sa a ciki? Ka gane dan yana son tunubu wannan ba na bane ba. Sai tunubu bai sai ka mana bala'i ba cikin wannan kasar tamu ba ko ba haka bane ba. Kau ku manta an yi Boko Haram, an yi no cash, an yi COVID-19 amma Allah ubangiji suna nan sun wuce. Yanzu ma wannan bala'in da zo na man fetur mu kuma ga ubangiji mu yi adda insha Allah Allah ya kashe al'amarin nan amma kun zo ku harukan saboda ya kuna waka tunubu Ai ka me gida kawai ka bar mu yanka shi. dan Allah ku yi hakuri komai lokaci ne ko ba haka bane amma insha Allah tunubu da bizin Allah ta zama mana alkhairi a wannan kasa ta mai albarka ayi hakuri dan Allah mai gida yau kai tashi to yanzu ku yi hakuri akwai ya wuce yanzu kadan kuna wakan nan madan yi nishadi ko ba haka bane ba su ma kadan wanke musu zuciyarsu ko ba da kamata musu rai tage tsangi mugo kafa tage an da ku san ga Jagaba ya karbi kasa. Masu fushi su yi ta fushi. An karbi kasa. Jagaba ya karbi kasa. Gidan furin da na kusa.